Amaryar Madagwal. Ban ma zata ma zan same ki a gida ba. To kin san abin da za a yi? Ki je. Ni zan duba abubuwan da zan yi in miki kafin ki dawo sai ki zauna kuma ai haka. Anti ina da baki ko ke baki gaya mata ba su bayya da malo ba mun yi da su za kin san bayya mayan abinci ne. Su bayyan da ka ce idan sun zo in ci mutuncin su? A da wannan man sabotul kalam. Kina ji ko? Anti. Na'am. Abinda za a yi kin san abokanai na ba su da control. A cikin su ba akwai mai shan zumbur. To. Kar ki zo kuma ke ki ɗaya shiga cikin ɗaki ba mu sani ba kuma ya zo ya ji gal. Ya zo ya aran gama da jaza'i ya kazata. Kinga lokaci yana ƙwarewa an ta zo mu je ki dan dudduba in ya so sai kawai mu ce gaba ɗaya gobe Allah ya kai mu kya dawo ki ƙara To sai. shikenan ba damuwa. Yawwa anti amma dai anti ya kin duba lamarin nan dan Allah. Ki bari gobe. Anti, kar mi haka da ke anti. Hello Baba. Baba dan Allah dan Annabi wallahi gani nan zuwa Baba sai ka zo ba kai hakuri gani nan karasowa. To. Shigo an ta sa'a shigo. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Masha Allah. Kala wallahi komai yayi daidai. Masha Allah. Aba, ni na gaya miki anti na ce miki ko a America aka zo aka kera ɗaki. Ba a taɓa kera ɗakin amarya da gadanta mai laushi irin na nan ba. To. Bari in zo in tafi ke ma ki samu saboda kina da jarrabawa. Gaskiya gara in tafi. Ke ma ki samu ki dauka abin da kika zo dauka ke ma ki. Shikenan. Bari in tafi. To sai an ji. To anti. Lafiya? Bari in dauka. Ina anti nan? Ban daki wai? Kai anti ai ba za ki shiga ba. Wallahi anti macizan da na kahe da kunami a cikin nan ni ba zan yarda ranki ya salwanta ba a sa magani ba ne? Maganin na je siyowa abubuwa matsaloli suka faru. Dakata. Mu mata ba mu da rike larura gaskiya. A zo ki shiga a zo nan. Gani ga gidana? Karki da mu. Bari in tafi kawai ki kokari fa ki gida. Ke anya wai kina son anti ma kuwa? Kafi na santa. Anya ba so kike anti ta mutu ba? Ya za ki bari kunami su sare anti? Sai haƙuri. Ki ji ki ƙirji, ki gani ki ƙi gani, don Allah sai na ƙara dawo. To an ci sa'a ki gaida gida. A gaida su umma. Da dadi ki gaishe min dadi sosai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wayo. Baba. Wai hakkin raka ta kenan. Wallahi kuwa ta tafi. Me yasa kake min? Me yasa kake min irin wannan abu? Yanzu an ta sai ta tunanin wulakanci ne ko kuma wani sabon salon rashin mutunci ne kamata. Kin san me unguwa ya sa din na bata ban daki. Kina so a ce an ga kayan sirkinki? Sirka ta ce ba. Dan me zan bari mutunci na zube?
ai ai daidai ka kyauta in ta da wani lokaci na ba ta haƙuri ni bari in ɗauki exam card ɗina. Amma exam card ɗin nan an yi mutsiyaci ashe iya nan iban ne ta wahala kai dan ni dai Allah ka banni in ɗauka in rufe in yi abun da zan yi. wai baki san taya matar gida aiki yana tsindima miji a aljanna ba aljanna fa nake nema fa ka'in da na'in nan da kika ganni Allah sweetheart Allah ya taimaki amarsu Allah na gode maka da matan nan ta gani ai da na shiga uku kwana ɗaya da aure ke kwartuwa fito munafukar Allah fito ki tafi Ka taimaka wallahi ba da aure na zai mutu gaba na shiga uku. auren ki ya mutu ni kika so kashe nawa ke zan zabga miki mari ki bari yanzu nan ta karɓi katinta na makaranta ta yi gaba zan bi ta a baya in naga ta yi nisa sai in biyo ni a baya a hankali karki wani doguwar tafiya taho a hankali yauwa bari in duba ta ko ta yi nisa dan jira ki wai kwartuwa ne haka ne wa ta ko a hankali da sandan ki Biri yayi kama da mutum. Na ce biri yayi kama da mutum tsohuwar munafuka ashe da ma kwatan mijin da kike cewa zaki yi na dauka da wasa ki ashe da gaske kike yi kai kuma bakin munafiki shi ya sanya anti sa'a ta zo za ta shiga ban daki ka hana ta ni ma na zo zan shiga ka hana ni to billahi la ilaha illa huwa yau za ku ga haukata yau za ku gane cewa soja ne ya haife ni billahi la ilaha illa huwa yau za ku ga ruwan bala'i da masifa a cikin gidan nan idan na kyale ku Allah ya soya ni sai na yi maku yankan rago wallahi za ku ga bala'i da masifa a cikin ta kunna ku taimake shi inna lillahi wayo Allah da haɗi da haɗin da Allah wadda ya ilai Kin kashe ta? Kin kashe ta ne? Ban kashe ta ba tukuna. Ki buɗe ƙofar nan, ki buɗe ƙofar nan. Ba za ki buɗe ƙofar nan ba? Wallahi har in za ki kwana cikin ƙofar cikin gidan nan billahi la ilaha illa huwa ba za ki buɗe ƙofar nan ba. In na balle ta na shigo sai na miki yankan rago wallahi. Ba za ki buɗe ƙofar ba? Za ki ga ƙarya iskanci wallahi za ki gane cewa ke karamar mara kunya ce billahi kai kuma bari in koma kanka za ka gane kuran ina nan ina jiran ki wallahi ina nan ina jiran ki gaba ɗayan ku ba zan kyale ku ba za ku ga ruwan rashin mutunci wallahi sai na yanka ki sai na miki yankan rago wallahi sai na kashe ki har lahira za ki ga ruwan rashin mutunci
Tana ina? Jira nake ta buɗe ƙofar in kashe ta sannan kai ma in zo in kashe ka. Ki kashe ni? Eh. Haba Mero, fi sabilillah ke wace iya biya koyan da kika ban mun da dake. Kai har kana da bakin da zaka ce in yafe maka? Har kana da baki? To ka bari idan na aika ka barzahu in ka je can ka haɗu da mahalicci sai ka roƙe shi ya gafarta maka. Amma ni ba zan iya gafarta maka ba. Har zaka iya kawo min kwartuwa a cikin gida ka manta wayar ubana? Ka mance? Ruwan soja ne. Dan annabi. Mero ki duba. Yanzu ke za ki iya sa wuƙa ki yanka? To barka jin gaya maka. Ni ba za ka nemi yafiya a wurina ka bari idan har na kashe ka can ka je barzahu ka sai ka je gaban ubangiji ka roƙe shi yafiya ya yafe maka amma har ka san za ka nemi gafara a gabana bai kamata ka kawo min kwarto a cikin gida ba. Mero to kawai ni da wannan wahalar da kike ba da azaban nan da kike min ni kawai. Ai ba mai raba ko mai roɗi ce yanzu nan zan burma maka cikin fito da hanjin ka waje in tsitsinka su wallahi. Rabina, Mero, Rabina. Amaryar Madagwal. Da a ce za ka bani dama, ko da a ce na kwana ɗaya ne, domin ya maka yadda ake yin soyayya. Zan iya kashe kanki saboda ni? Zan yi sadaukar da rayuwa ta inda a kai kai, zan iya kashe kai. Ya Allah, ni dai na biya da kai. Domin gobe ba kowa ya san yana mutum ne a zai ba. Ina ga. Ba da kunya ne? Biba! Kisan kai kika yi? Wallahi Ahmad ba ni na kashe shi ba. Kakki manta ke yar commissioner ce. Ko me kika yi zai iya tsaya miki amma mun fa in muka ba zai tsaya mana. Don Allah ku rufa mini asiri Ahmad. Ditsatsin da ya ja ruwa, shi ruwa kan duka Biba. School of Health Science and Technology ta shirya wajen ba da ingantaccen ilimi ta fannoni daban-daban. Kamar su Community Health Extension Workers, Environmental Health Technicians, Health Information Management, Pharmacy Technicians, Medical Laboratory Technicians, Dental Surgery Technicians, Medical X-ray Technicians da ma sauransu. Za ku iya samun mu a Mando Kaduna, Neko Junction bayan Hajj Camp, ko kuma ku tuntuɓe mu a wannan namba kamar haka. 080-381-9005 sai mun ji ku. Kamar yadda muka sani yau babbar rana ce wacce za a gabatar da bikin shagalin babban yarinya 'yar kwalisa wannan ba wata face Biba! Biba yana nan tafe.